Assalamu alaikum masoyan sunana MK Gombe ina mai farin ciki kawo muku kuntun mabuki na 2021 mai suna siya nake ban san ina zanace ba neman ki nake in barki ba zanada tafiya kuntun ne da shafi rayuwar masoya da soyayya kamar na dauke hanya zuwa wajen ban san yaushe zuci za ta je ba a so kadai ne ake shigewa cikin hukuba ba yar kadan ba neman ki ne ya zammin aikin da yafi karfi na nayi kar ku manta kundin bai tsaya nan ba ya shahara wajen kawo muku wakin da suka shafi cin amana abinda ka so a reza na su zancanta duk alimara ne ko kwana ce ma'aikaya ne da kuma wakokin da suka shafi nishadantarwa hasashe na ka bai daidai ba dan baka cin riba ni na amince a hakan wata rana zan zamo tauraro kai dai ka ja baki kamar shiru dan ba na san koro duk abu mai tsada kafin a samu shi sai an shafa ma ba anan wakokin suka tsaya ba na yi kokari wajen kawo muku wakoki masu sai da zuci har ba kuke bugu na zuciya zai tsaya ni ma idan har ba bu kai nan fashi na zai tsaya duka a cikin kundi mai suna tafiya salam magana sai mai waka na faɗa miki kalmar soyayya kar ku manta inda rai da kuma rago ni shigar soyayya zuciya ta kamar almara ha inda rai ta rago wata rangida na can zaki zauna kar ku manta da sunan kunji tafiya yana nan tafi a lokacin ne ta bude sirrin da ke ruhi gare ni ana jira in fado amsa amma kuma sai na kasa